Yawa bala abokina kace inda aka adadin murya ko kaga nan da aka bada adadin nan ga sunan nan kana shiga zai baka nan kaga nan ya baka nan ga daidai nan ga to sai kai kileki da wannan za ka gani su aka sai gani su in ga gani su aka sai gani su aka ga to sai kunna su ko haka sai kai kire nan ne in kai kire kenan ka hauda hada sabon kwanta ma za ka hauda nashi kuma yan piano na kuma yan piano da ka yi shi ka gani shi nan shi kuma na piano na wannan shi ma dai za ka iya kire da wannan garari biyu amma tun da ka ci murya na haka almisali aka kai ka hauda haka ka gani ko da ka ba rike ka gani shi ka yi murya ta ko saboda ya ta saka shi wani abu ka ci almisali kana son murya ta dan kaga yana magana ma cikin zaka dibi ciki ne murya ta yadda su wala gashi nan kaga wannan wajen rako da aiko shi da ka taba shi kaga bai nuna wanga wuri bai jawo gashi nan to ba zai rakodin ba ka gani kaga ya jan nan almisali kana son ka rakodin ki kana danya wannan in ka danya wannan kaga zai fara recording ka gani ko zai fara recording kuma in ka tashi zaka iya taba wannan kawai sai ka kiliki din gashin nan ka gani shi aka tsaya kuma in yana na mashi sarami guda zuwa misali kuma yanzu kana son ka hau da effect a gani su nan if audio wannan da ita ga hituwar rabinta wannan inda aka sa na ba a sa kuma baka san shi kuma wannan za ka shiga nan ka gani su nan da yawa za ka gani su da yawa kayakin da kuma na gyaran murya gani a gani su nan gaba dai reverb filter da keko kai a sanan dai gaba dai ka gane sona Valentino sona wala to ba shi ba ne ya shi ne ga caku kamar in kayan murya kana jin tarike da ku a yana kace masa shi na ban gane ba zuwa misali ga shi ina so in fara waka ta nan ne nan ina son fara to nan ga wani da kile kidan wani na aji shi nan kaga yanzu na ƙara mishi girma ku yanzu misali ina son fara waka na wannan gashi nan da kaga na tsaye da wannan abu gashi nan kawai za ka dawo ko ka danya wannan kana danya fi zai shige mara kudi yana ba shi abin da ya wala ga yanan yau ga yanan kana yin hanga zai fara rakodin ka gani gashi nan ka gani rakodin shi na ita wani jijiji gashi nan ka gani haka recording ka gane su dago in ka ta tsada kawai kana tsada shi kawai ko dan ya haigo ba dai ka tada da ka tsada nan zai tsaya kuma kana in ka bari kuma ka gane shi almisali ka gane shi da yanzu ka gane shi nan kun tiro recording biyu ne ga wannan misali ke to tsara mi kuma guda da FL ne gari kan wani cin gara kwasa wajen